A Malam Aminu Saira, babu shakka fim ɗin labari na musamman na satin nan da satin da ya wuce sun yi kyau. An tashi kaina musamman na satin da ya wuce inda Abba Galadima ya sa tauhidi da inda Sumayya ma aka sa tauhidi ma'ana kaɗai ta Allah. Abba Galadima yake cewa ba wanda ya san ajalin mutum sai sarkin ajali, ba wanda ya san yaushe mutum zai mutu. Sai kuma inda Sumayya aka ce mata sarki ya dawo da ita da shi da Fulani, mu je mu faɗa musu abin da ke faruwa. Ta ce ba na kai wa kowa kukana sai dai in kai gurin Allah. Wannan sin ɗin ya burge ni. Sannan sai na wannan satin, wannan yarinyar nan wacce aka yi mata abin nan a kotu, na ɗan manta sunanta dai, da Allah tana so fa ta tuno wa Firasdo abin da ya wuce. Firasdo fa ya shiga firgici yanzu yana wani hali. Sannan kuma Firasdo yana ɗan maganar siyasa. Sannan kuma an shigo da 'yan takara. Nan gaba kenan da zummar za a ci gaba da harkar takara kenan. Sannan kuma da Allah ya yi kilishi wallahi tana shiga sabgar Abba Galadima. Dan ni mai goyon bayan Abba Galadima ne a wannan tafiyar. Abba Galadima yana da kana da alkunya ta yadda yake ganin abu saboda soyayyar da yake wasu mai yake kau da kai. Da idansa ya ga ex-boyfriend ɗinta wanda tana kallon tsohon saurayinta, amma yake shanyewa ya rasa ya zai mata. Sannan kuma da Allah kalaman da Sumayya take faɗa akan lallai sai Abba Galadima ya sake ta rage. Sannan naga an zo ƙarshen na yau ta ce akwai magana amma ta ki faɗa mana meye maganar. Kadda ta ƙara cewa za mu sake ta mu ba ta takardarta. Malam Aminu Saira da Allah a ɗan rage talle-tallen nan, yakan ɗan shiga abin nan ɗina wallahi. So amma dai duk da mun san ta nan ana samun kuɗaɗen shiga masu kyau. So amma akwai wasu talluka wanda ko don kunya da alkunyar Malam Bahaushe a ɗan rage, irin masu tallan, kun gane yayi. So da Allah Malam Aminu Saira, ban sani ba saƙona ko zai kai gare ka, amma dai gaskiya na satin na ya ɗan yi ƙayi. Da aka zo inda Firasdo yake faɗar irin soyayyarsa da Sumayya, ya ce ana ce da ni mahaukaci. Wai haka ne da gaske? Wajen nan sai na ji ya ɗan taɓa zuciya. Daga baya sai na farka na tuna fim ne. Da zan iya nima zub da hawaye fa. Ma fim ɗin ai